kusa shi mahaliccinka duk lokacin da ka gode masa to akwai wata ni'imar da Allah yake maka. Dalilin da yasa nace ku ce alhamdulillah, ku gode wa Allah. Kasar Faransa, kasar zalunci, kasar cin amana, wadda a rayuwa ba abin da suka sa a gaba illa neman ya za su yi su ga mun durkushe. Sun samu a zone rouge, sun ce ga halin kaka da muke yi, ga abin da muke, ga halin da muke cikin na ta'addanci, kasar mu Bata cikin zaman lafiya tana cikin zone rouge. To yanzu Allah yana hidda mu daga cikin zone rouge, su kuma yana tsunda masu ta'addanci a kasar Faransa. Kasar Faransa tana cikin zone rouge a yanzu. Suna neman ya za su yi su samu a zone rouge, su ce mu ta'addanci ya yi wa babu kwanciyar hankali a cikin kasashen mu, don kada kamfanoni su zo su yi embassy mu kasuwanci a tono rajikin karkashin kasa a kasashen mu. Ba wani abu ne ba, wannan ita ce manufar. To yanzu mai juyawa ta juya. Allah ya ga dama ya juya abun, ya dauke shi daga yankunan mu ya mayar da shi a can. Yanzu ta'addanci a can ake yi, a kasar Faransa ake yi, kuma kamfanoni suna rufewa suna guduwa. Falillahi alhamdu, ubangiji Allah ya ƙara. Kan ƙasa mu ƙara gode wa Allah, mu ce alhamdulillahi, domin in muka gode wa Allah sai Allah ya ƙara ni'imta mu. Akwai wani abin da zan ƙara gaya muku, na ga wani kusum da kusum. Shugaban ƙasar Ghana a wani shafinsa ya bayyana cewa zai raba kayansa da ƙasar Faransa, ya ce baya buƙatar ƙasar Faransa a cikin ƙasarsa. Duk wani abin da yake da alaƙa da ƙasar Faransa ya ce baya da buƙatar shi. Hasali ya ce zai bi ƙasashen IAS domin shi ƙasar shi tana da kuɗi na kanta, kuma zai bi su domin buga sababbin kuɗi da suke buƙatar bugawa. Zai kulla alaƙa da su, kuma zai fice daga cikin ƙungiyar sai da yawo, domin ƙungiya ce ta mulkin mallaka. ‘Yan uwa mu gode wa Allah, duk inda aka je aka dawo, sannu ba ta hana zuwa. Wallahi yadda kuka ji mon general ya ce sai da yawo za ta mutu, kuma za ta mutu haka nan ne. Don ka Allah yana yi ma ‘yan adam baiwa, domin tabbatar daga cikin baiwar da Allah ya yi ma shugaban ƙasarmu mai daraja mon general Abdulrahman Tchani, da ya tabbatar ma duniya cewa sai da yawo za ta mutu, kuma za ta mutu, kuma za ta wace. Kuma lokacin da yake zuwa, domin fitar ƙasar Ghana daga cikin sai da yawo wani abu ne da yake nuna maka sai da yawo za ta rushe. Togo tana neman hita, to me ya rage? Dama ƙasa biyu za su rage a sai da yawo na munafunci. Senegal ma tana neman marabatu, tana neman mafita, tun da Prime Minister su ya fito ya ce lokaci yayi wanda ya kamata su yi kokari su fita daga cikin wannan tsari wanda suke ciki na baya, su shiga sabon tsari domin su sa kasar su a cikin da al'ummar su a cikin aminci. Aminci guda ne ku rabu da Faransa. Ku kasance cikin mutane waɗanda za su kasance kun raba kayan ku daga wannan kasar in har kuna neman jama'an ku su amince da ku. Domin duk wanda ya zaɓe ku a ƙasar Senegal ya zaɓe ku ne don tunanin cewa ku mutane ne da waɗanda za ku ceto su daga makirci na ƙasar Faransa. Daga ‘yan uwa mu gode wa Allah. Ana nema a sa mu cikin masiha, Allah ya sa ƙasar Faransa a cikin masiha. Allah ya ƙara, don ba za mu ce Allah ya ka sauƙi ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara. ‘Yan uwa musulmi da kuke a wajen, ku yi haƙuri, domin wannan ƙasar ba za mu iya yi mata addu'a ta alheri ba, domin ba ta shirya alheri a tattare da mu ba, shi ya samu muke fata Ubangiji Allah ya ƙara mata masiha.